danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode. Yau aka tambaya an bani ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Allah kai dai na saka fari. Yau aka tambaya an bashi wani baka ta jari. Hauwa Uza ta gidan Ali. Wasu yan baitoci in jeri. Yau aka tambaya an bashi domin yau ta ranar murna ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Ku kalli da yadda fulanin nan yau aka tambaya an bashi. Yau ga ta gefe ta zauna ta gidan Ali. Tana ta tunanin ranar nan yau aka tambaya an bashi. Yau gashi fa Allah ya gata. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Kai wallahi Allah ne sa'a. Yau aka tambaya an bashi. Dan yarinyan nan kai da'a. Uza ta gidan Ali. Sa'un su fulani fa sa'a. Tambaya an bashi. Amma Ali na same ta ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Allah gani ba wannan kullum da aka yi da mai mana alheri. Yau aka tambaya an bashi. Wannan sun na yau sa'a na samu diya mai alkhairi. Yau za ta gidan Ali. Hauwa fara mai kyan sura kuma kun san ba za yin sharri. Yau aka tambaya an bashi. Fata na ummin auren nan ya zama hanya har aljanna. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Mai ɗaukan ganga da gota. Aka tambaya an bashi. Domin yau ranar kun santa. Uza ta gidan Ali. Yau Allah ku zo kuma dan zanta. Tambaya an bashi. Ku ji Hauwa ban baiwa Ali ku ji ranar ta zama alheri. Yau tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bani ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Yau aka tambaya an bashi ku ji Hauwa Uza ta gidan Ali. Danna subscribe sannan sai a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu